ba da lalacewan zamani in ba haka ba yarinya ki baro gidan ku ki biyo namiji har cikin gidan uwarsa kuma kina cewa zai gani wabillahi lazi dana sai dai ya ga alheri kawo yarinyar nan ta rasa wa za ta kula sai wannan yaron na riga na san wane ne shi na san irin ta biye shi da dabi'unsa yaron da ga gida dan gidan makauci nan nawa ne ba kuma na san irin tarbiyyar da aka bashi da farko suna na tega harka ta shi ne sai da siyarwar miyagun kwayoyi waɗannan da kuke gani yara na ne gaskiya ne tega mun ji takaitaccen bayani akan ka amma dan haka mu ma bara mu gabatar maka da kanmu ba bukata ki gabatar min da kanki domin kuwa na san tarihi sunan ki Fauziya ana yi maki lakabi da Fauzi ke yar asalin yar gobe ke kuma Asamau ana kiranki da Asami asalinki kin baro jihar Jigawa ne kin shigo harkar bariki ne a dalilin aure ke kuma Jija shekarar ki shida da baro ƙauyen kika shigo birni yawon bariki ina fatan kun gane kai kokari sosai to amma menene dalilin zuwan ka bari inda ba din fansa inda ba din wofi mama shikenan yanzu araba ne da Suhaima wa zai ce mama taka da Allah miƙe mama a taimaka mun ba zan yi rayuwa idan babu Suhaima ba yaron baba ga kuɗi ga mata yayya wakiya wallahi baka isa ba sai da kazo kan gama wa da ta sannan zaka ce mun wani zaka rabu da ni to wallahi in ga maka baka isa ba ke ni fada ma ba san ki nake ba yanzu kuma na samu wanda nake so saboda haka kyale ni mana to ke san shi kike yi kai kudin ka kake so eh ina ruwa na da ku suwaye kudi na nake so ko ba shi kudin shi minti biyu kawai nake so ki ban daga cikin lokacin ki minti biyu to to ani ma ban da minti biyu ni ma neman shinke in kara ai da ban ga kulawar ba sai yanzu zan ga kulawar wani irin kan iskan saurayi na gani abin ma ya ban so abin da ya kawata kin san sanin mutun sai Allah kana so in sa maka zoba ne ko in baka kasa duk wanda kika ga yafi kwanta miki a rai kike so shi zaki ni saboda Allah da annabi kul ke fa ke daure mai yarinyar nigin din tana abin da suka dama nace ni zan je ai kyak ita ta zauna a gida haka kake so GANI DA IDO, a blade in which people are leading with justice and fairness. Moreover, well leaders are leading peacefully. Hey, me ya halaka ka yariyar nan jummalo. Ha baba. Me yasa kake so ka sana a tashin hankali? Wayo! Me makamaki? Ai ko kauna ta san ni ne kaunan ki. Mutu, kai zaka mutu. Allah kai zaka mutu. To kuma liman yazo ne ya ce ma mutu. Na wannan yarinyan Lawisa, yarinyan ta Allah bari. Na fada mata ba na san. Na fada mata tun ba yau. Amma dai ta san saboda kai na kike so idan ka koyar rawa a ko ina. Rascal girl, Jummalo, she is become take town and she is beauty. She is shameless. Wato kun gaskiya na ji dadin maganar da mai gari yayi akan cewa kowa ya sa alama a cikin gonarsa. Allahu akbar. Wai kai mai wa'azi ko? He was always invisible. Hey, there is something that is killing them one after the other. Abin da Rabi yake mana a garin nan ya ishe mu. Yanzu aka gama kawo mun karan shi. Na tura fadawa na su je su kawo shi. Da kin tsaya na yi maganin ki na babban laki tunda kika rubu da wannan shegen yaron mara asali kike so ki gagare ni Kabiru Usha Film Production Nigeria Limited presents GANI DA IDO a blade in which people are leading with justice and fairness moreover well leaders are leading peacefully hey me ya halaka ka gari yana jummalo ha baba me yasa kake so ka sana a tashin hankali Mai makamaki? Ai ko kauna ta san ni ne kaunan ki. Mutu, kai zaka mutu. Allah kai zaka mutu. To kuma liman yazo ne ya ce ma mutu. Na wannan yarinyan Lawisa, yarinyan ta Allah bari. Na fada mata ba na san. Na fada mata tun ba yau.
amma dai ka san saboda kai na kirki idan ka koyi rawa a ko ina. Rascal girl, Jummalo, she is become take town and she is beauty, she is shameless. Wato ku gaskiya na ji dadin maganar da mai gari yayi akan cewa kowa ya sa alama a cikin gonarsa. Allahu akbar. Wai kai mai wa'azi ko? He was always insightful. Hey, there is something that is killing them one after the other. What is happening? Find out in WACE Jummalo. Kabiru Usha, Babangida Usha, Mama Aisha Ugwari, Baba Gwanki, Mama Hawawa Adam Kaukudi, Mama Aisha Ugosunusi, Nura FKD, Jamila Erbaba, Hawa Urugasa, Khadija Fulani, Aisha Kaguru, Hamidan Costume, Muhammad Fashion, Ahmad Ezangu, and introducing Mariam Dengia and others. Producer Kabiru Usha, executive producer Ahmad Dangata, story screenplay Ahmad Ezangu, director Babangida Usha, assistant director Nas KD, the young and the best director and the blog WACE CE JUMMALO.